Ko kun san cewa wannan ranar da kuke kallo a sama, saboda tsabagen girmanta, za ta iya ƙunsar duniyoyi irin tamu duniyar aƙalla guda miliyan guda. Lallai abin al'ajabi baya ƙarewa cikin halittun Allah. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce, lallai a cikin halittar sammai da ƙassai da sassaɓawar dare da yini akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Shirin namu ba kan kimiyya ba ne. Ku biyo ni a cikin tattaunawa ta da Tanko don jin wasu abubuwan muhimmai da ya kamata ku sani game da wannan rayuwar. Malam Tanko, ka ce akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata kowa ya sani game da rayuwar duniya. Ko waɗanne abubuwa ne waɗannan? Abu na farko shine rayuwa 'yar uwar mutuwa ce. Kamar ya kenan? Ubangiji da ya halicci duniya sai ya sanya wasu ƙa'idoji da duniya za ta tafi a kansu. A cikin ƙa'idojin ya sanya cewa kowane abu yana da